Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Sunana Isa Suleiman, ni ne mai gabatar da shiri a wannan tasha na Isa 3020 TV. Yau ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba, za mu muku bayani ne ko kuma in ce za mu ci gaba ne akan darasin mu inda muka tsaya, darasin koyon zane na Revit. Za mu ci gaba muku, ina tunanin wannan shine darasin mu na uku. So yau za mu nuna muku yadda za ku canza material na kofa da window, da kuma yadda za ku yi downloading na shi kanshi material din ma, da yadda za ku sa column da sauransu. Ku kasance tare da mu a cikin bidiyon har karshe don ganin yadda ake yin wayannan abubuwan. Dan Allah wanda ba su danna alamar subscribe ba, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Yanzu a misali wannan window da na sa da kofa ba kalan su nake so ba, so ya za yin canza design na su, shine ma'anan canza material din. Ina ba irin window nan nake so ba, wani daban nake so, wani mai design daban nake so. So ya za yin canza, gashi nan idan ka koma 3D ka ko kuma kana NGL, amma yanzu so a cikin 3D za mu gwada yadda zai mana da sauki. In kana cikin 3D ka sai ka taba window da kake so ka canza material nashi, kamar yadda kuka yanzu na yi selecting na shi haka. Bayan ka click na shi sai ka zo nan edit profile, edit type, kuna gani yadda nake shiga edit type, sai ku taba. Bayan kun taba, ga nan a sama inda aka sa load, sai ku danna load. Bayan kun danna load, in ya buɗe muku wannan wurin for loading, a nan ne za ka je ka zaɓi inda ka ajiye materials naka. So ni inda na ajiye materials nawa desktop ne, bari in tafa desktop, cikin materials nawa na window, ga window a ƙasa. Kun kalla ga windows nawa iri-iri daban-daban. So a cikin su zan zaɓi ɗaya, bari in zaɓi wannan. Bari ya loading, yana loading. Bayan ya gama loading, za ku duba size nashi ku gani, width nashi da height nashi aiki. In kana so ka bari haka sai ka bari haka, in baka so ka bar yanda width, yanzu a misali width nawa yana 1200, in ba na so in bar shi in mai da shi 900, in ba na so in bar shi haka zan iya mai da shi 900. ga height na shi kuma 1350, shi ma haka in ba na so zan iya canza shi ko 15 ko 12. to ni dai yanzu zan bari a haka. In ka danna OK, kun kalla ya canza. Yanzu kun kalla material na window nan ya canza. So ga wani simple way again, idan kana so ka canza su duka take, ba kamar yadda na canza na farkon nan guda ɗaya shi kadai din ba. In ina so in canza na gefen nan da kuma na gefen can, in ka taba kan guda ɗaya sai ka yi right click, sai ka danna select all instances, sai ka taba in entire project, zai selecting na duka irin window nan da suke cikin zanen ka. Yanzu a misali na taba, kun ga ya selecting ba, kawai zan je direct ne, in shiga edit type, in je in yi load, in je desktop, in shiga materials nawa, in je in zaɓi inda window na yake ko kuma in ce kalan window na da nake son sa, sai in je in zaɓa in sa. Na riga na yi abin da ke sa bai ɗauka, bari canja shi direct ne. Kun ga yanzu ya riga canza ne, select all duka. Canza kofa, shi ma canza kofa kusan kawai zan ce ɗaya ne suke da wannan. Shi ma again in ka taba kofa, idan ka taba kofanka sai ka shiga edit type, kawai ka je ka yi load, ka je ka samu inda material na doors naka suke, sai ka yi loading. shi ne ba shi da wani wahala ko kuma ce wani wuri mai nisa. A misali irin kofan da nake so, da in sa double ne, shi ma again za ka iya sa width na shi yadda kake so. So yanzu wannan da ya loading ne, kun kalla height na shi 2110, 2010 kenan, 2110 width na shi kuma 1510. ni zan bar su haka ba sai na canza ba, amma kan da kake so ka canza sai ka canza.
sai ku danna OK. Kun ga ya gama loading, kofa na ya riga ya hau kenan. Na riga na canza material na wani kofa da window. The next thing, ya ake sa flow. Bari mu sa flow tukuna. The next thing da zamu sa flow ne yanzu. Bari mu sa, in za ku sa flow yanzu kamar zanen mu yana NGL, dole sai kun dawo kan flow kamar yadda muku bayani a darasin mu da ya gabata cewa in za ku sa kofa dole sai kuna kan flow. To shi ma flow, in za ku sa flow na daki dole sai kuna kan under flow na flow level na. So yanzu bari mu click under flow level na mu. Bayan kun yi click ya bude, sai ku zo under architecture, sannan inda flow yake sai ku taba shi kawai. In ku taba shi sai ku yi design exactly inda kuke so flow na ku zo na. Ni zan yi da rectangle ɗin nan kawai, kama angle ɗin zuwa angle ɗin kenan. Sai ku yi marking na finish, wato good ɗin nan da kuke gani da alamar green, sai ku danna shi kenan. In kun yi 3D ga flow namu ya zo na, kun gan shi flow namu ya zo na kenan. So the next thing, abu na ƙarshe ko kuma an ce abu na makwabci na ƙarshe, column ne za mu sa. Ya ake sa column? Shi column za ku sa shi ba under flow level ba, akan NGL level ne za ku sa column. A misali yanzu ina kan 3D sai in dawo NGL na dawo NGL wanda architecture again da column, amma ba direct kan column din za ku danna ba, wannan alama mai ɗigo din nan kaman options na shi kenan. In kun danna zai kawo muku option guda biyu, da structural column da column architecture. Sai ku taba column architecture. In kun taba sai ku zo ku placing inda kuke so. Na placing anan again, na sake placing anan wurin. Na riga na sa column nawa, bari mu ganshi in 3D. Kun kalla? Na sa column nawa in 3D, na sa column nawa amma kuma faɗin shi yayi yawa, kuma gashi tsayin shi gajere ne. So ya za a yi mai da shi ya koma dogo? Hanya mai sauƙi ne, in ka taba shi kawai, in ka zo ka taba column naka haka a misali yadda na taba, sai ku zo nan a ƙarƙashin properties naku, ba edit type za ku shiga ba, nan inda aka sa top level yana flow, sai ku taba shi kuma da shi head course na shi DC. Ya ƙara tsayi, wannan ma haka an kun taba sai ku zo nan top level sai kuma da shi HDC. Cikin na mai da column ina yayi tsayi, amma kuma column ina yanzu yayi faɗi, ko kuma in ce column ina thickness na shi yayi yawa. So ya za mu rage? Again za ku ƙara selecting na column ɗin, sai ku je ku shiga edit type. In ku shiga edit type, ga nan depth a ƙarƙashin dimension, ga depth ga width. Depth sai ku sa 230, faɗin wannan ku kenan. Again width 230, sai ku danna apply, ku yi OK. Ga column ina ya riga ya zo na, daidai da wall nawa. Column ina ya riga ya zo na daidai da wall nawa. To masu kallo, duka dai a nan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon namu na yau. Kasancewar ba mu samu muka nuna muku yadda za ku yi downloading na material da sauransu ba, insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu fara muku ne da yadda za ku yi downloading na material, da kuma yadda za ku sa roof da ceiling da sauransu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha namu na Isa 2020.